Alaikum Ansar International. Mun gode da godiyan da kuka turo aka yi mana. Yaran ba sai sun fita sun yi wahalan ɗiban ruwa ba. Za mu girki da shi, za mu yi sallah da shi, kuma sannan za mu biyan bukatun mu da shi. Kai ma wanda ka kawo wannan taimakon rijiyan nan, mun gode, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.